na sani wasu daga cikin 'yan ɗariƙa ko wasu daga cikin 'yan shi'a a duk lokacin da aka kira mu da 'yan bid'a ransu yana ɓaci. To sai dai abin da nake so in ce mana a nan shine ku sani cewa mutanen nan suya suma suna jifan kansu da kalman bid'a, domin Dr. Idris Abdulaziz ya yi bayani akan izala yadda ya tabbatar da cewa 'yan siyasa sun sa su a jihunsu, to izala ma ƙarshen ta haka ne, ƙarshen ta ko bayan ranmu da ku gani, matukan bata canja ba to za ku neme ta ku rasa. Yawa dama kungiyar ma yin kungiyar ma bid'a ce, yake ta tafi ba ta je ta waje ta. Bisa wannan jawabi nasa za mu iya fahimtar cewa yadda yake kallon mu a matsayin 'yan bid'a, yake kallon wasu mu a matsayin 'yan bid'a, to hatta 'yan izala ma yana kallon su a matsayin 'yan bid'a. Wa shahida shahidun min ahliha, wannan yana tabbatar mana da cewa ashe dai kalmar nan ta bid'a in an bi ta daga na ƙurya zai sha kaye. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.